It's your boy Fizzy. Suna na aladi ni mayoko. Ata ni miki aikin. Ah, tu kwa kashi gamon tsab gama na, ah? Basta. Come on, makashi nam. Ba, makashi nam. Lil Prince, baby. Ina de kengen nengi. Miki ya chinyari na kwana lafia. Nima ina chinyari. Miki ya chinyari na kwana lafia. Ina gana ma pika chiyo, hey. Hey. Boy, the number shall go say come and tell me. Prince, they gave you, man. I'm lying at you, wakana. Aradu. Akama bera. Wanini. Akama bera. Kika. Dinki. Munana muna tabalai muna aiki a shagon dinki ugana yana tabalai dan ina da keke a daki tsaya ku ji ni kowane dinki 25 ne ba wani raki idan faci ne ma ki kawo zan hada ki da goda misagi yawan din ka muku kaya gobe ku ga na TV ugana ina tuka lambo wannan kuma sai da GB mu kunna mu taka mu dinka mu tsira dan kawai mu samu ci and the niggas be hating the faking the making this bitch wanna tell me please right now I got work to do, so don't tell me shit. Right now, I'm interrupt, so maybe kill this bitch. Pizza, shawarma, shago, say garun kwaki. Always on the call, my nigga. Money, you better keep it in the low key. Na dinka na sa, aturo yaro na dinka na sa. Na dinka na sa. Bana ching nadi, say de kukawo na dinka na sa. Na dinka na sa. Good morning sa, ga uga. Good morning sa. Surveillance the court ina aina hango from afar. Get out. Shike nan Alhaji Yasio Industrial. Aka abun yake ka gane yayi. Wa Ankara tu ba da Ankara. O ga ya dawo kenan. Karkar kakka kuskura ka bari ya ganka wallahi. Na gida nayi. Wallahi baka lafiya wallahi. Yo panda bar ku ga asalin tanda ina jujjuya kusumumi na kamar waina ko ba tanda gaban dinki dan ka an saka ni ba ruwa na fa a duk sanda kuma na tubulis dan ban tsoron kowani kato ko dan sanda. O ga boss na kai kwaro mota na anaconda gida AC shago AC. Si kullun a cikin veranda kai kai dan ni dinki na da kuke gani fa wallahi Allah is very special dan nama Fatima ma Aisha Hafsa ga mai jidda yarinyar mashal Hollandis super dan ba sa dinka irga da galli ana en talking ba kananan shadda masu tsada ne irin na bamalli eh shayi bredi sannan ka kada mun bai a gurin dahuwar indomin kar ka manta ka sa mun mai a dome nama ka yanko mun tsire sannan fa ka sa mai kai a sa mun kulli enough amma kada ka sa albasa a kai ina mawaziri dinki bai gina ma da malan kebi shout out to all my niggas in abu shout out to dj abu anka mobil dole ne masu wani ne to ya za su yi greatest of all time go Mr. Kimzuman ashe mu za su in ya girki da ina da rushuwa daki yana tara mana hayaki idan mu yayi ja kamar ana yaki to ni ba ruwa na da hostel dan na kama daki ya ofke muna da camping gas mai girki da ni da soya da dike da ni ma na taba dinki kafin nan sai da ne wanki mu dinka mu wanke mu goge mu saka a leda da ni da su ake nigga the future is bright and I'm doing alright I'm feeling alright I can do whatever I like and I'm getting money I'm holding it sai da wana sun ji kunya da mun san ga aikin kunya akwai walima a gidana amma an za ku zo da tukunya nobody better than me ku tambaye eyes money ga wallahi talai waka mu kowane gari it is very nice ana ji mu kowane life gani da heroes Alhaji Fizzy we know the fair panda ga mangoes ga watermelon but mu fa san gwanda tpjs and benzis wake magana honda mu hau tambi din nan mun manne ko ba wanda kamo bi ya mana shiru beran da aka kama mallaka kai barawon yadi ne an ga maka ban san me kake bane sai ka dinga sata mu oga yadi ha an kama beran me bira dika mu bira ne kema bira ba ruwa na mallam ba taba sadan yadi ba kuma ka tona mun an kama bira an kama kare wow madaran fadiyawa ne sun san waye a sama muna dilin da yens dollars kana cin damu